kan mutum ya ce an munafunce shi wallahi za a fara bidiyo. Allah ba munafunci ta wannan lokacin da mana bai gaya mana ba wallahi shi yasa ba mu shirya ba gafara san Allah ya sa a YouTube za sa wallahi Zabadi an munafunce mu wallahi amma idan bal kaga bidiyo din zamu determine in flow of the match kai la dodo hunka kake dauka koyi wallahi Allah uku ne ka dauki abuzin nan gashi nan ya tsaya ka dauke shi mana wai kai zabba landi ka ganshi shiru amma ba ta nutsuwa ce da shi ba wallahi ba an dauke ka yau wannan shine this is motherfucking coach ka tuya ka kalle shi zai yanka bara in je ya da zan je gurin filanin ce me za ka ce ka wallahi ba mani yanzu suke na kenan kayan ba zan biya a ka'ida hannu na zai ai karkara wannan idan ya zabal karkara idan ya zabal ba sa tsaya su nutsunya wallahi kai Allah ko ka ne tsaye ya yanke ka kai an tsamba kike an tsamba kike ba ka ba sai dole ka ba su kike ya daga ya juya a sai kamar yau ba da bi ba ina kamar dan Allah ka zo mu tafi fili yana bacci yake ji idan ya zo yana abin nan da mu ko dan ana dan saboda mu ba ma so muna funci mutane ne kaga wannan da na ga musu ana bidiyo ko ka kowa ya da ana bidiyo kamar gashi ba bidiyo mi to ba doyin da bal din ta yi ita nake bi to shikenan yawa je dan baba kutumar ba cikarito ga san yayi kutumar ba wannan amma fos ni ba shine Allah biya ni zubi gurfi wallahi ka tuce su da shine ya kamata ya Zabadin ho Zabadi na ba Zabadi buzun ho dan bura uba Allah biya Zabadi fanando lalle fa fanando kabarin kin barka ne ka ba buzu ka golden sanewa aka shi ilado na ga sama kawai yake wallahi kuma ka dafu ko yake aska ga tana ana yi oke ba ai gabari da mu wannan waya ai ita ma wannan a dama ai duwaya tana jin magana yake lamu wala mu je ya sirga karan ya kai wai tayi kai me matsar kai don suka fara ku tumar ba ta kulkulu ku bar su su ta yi lokaci uban wa zai bar su ta yi ko sakan ɗaya ne da sauran lokaci ma sauran minti nawa za ka koma jiki naka ce su daga dole za mu shiga mu wallahi wannan dan baba duk wanda ana sa bai gani ba akwai shanan ko kai kana tare da Abdul Samad amma bai koya ma ba ana ga dabi yau da gobe me kai wai bai gaji dan ba ya kara din baba tsare shi abokin ka ne fa yake yankakka wai kan gama the last out ni dan baba in ni ne kai na daina bal wallahi saboda me to kai yanzu ka fa din baba iya bal kake nufi ko fa ne Allah ya ba za ka sai dai matsalar ko ban dauka ba yanzu